Lokuta 8 da yin jima'i a cikinsu yake da mummunan haɗari da babbar illa ga lafiyarka, azzakarinka, lafiyar jima'inka da lafiyar abokiyar jima'in. Yin jima'i a lokutan nan 8 illarsa raɗarinsa ya kai a ce da karka kusanci ko kai tunanin yin jima'i ko kaɗan a cikinsu. Amma kuma babban abin da kai ci da damuwa a nan shine mutane ko ma'aurata da dama na yawan yin jima'i a cikinsu, wanda wannan yawan yin jima'i a lokutan nan ne sau da dama yake jawo wasu daga matsalolin jima'i da rashin lafiya da mutane da dama ke fama da su, kamar irin su saurin kawowa, rashin ƙarfin gaba, ɗaukewar sha'awa, sanyin mara da kuma kasa magance matsalolin jima'i ko da ta hanyar shan magani akai-akai. Sabida haka idan ka damu da lafiyarka kana kuma son samun gamsasshiyar lafiyar jima'i to ka guji yin jima'i a lokutan nan. Wasu daga lokutan nan ma musulunci ne hane mu da yi a cikin su saboda kokarin Allah subhanahu wata'ala na ganin ya kare mu daga fadawa halaka. Wasu kuma likitoci da masu nazarin rayuwar dan adam ne suka bada shawarar kar mu yi jima'i a lokutan dan ganin mun kiyaye lafiyar mu. Wasu kuma malam Bahaushe al'adunsa da camfinsa ne suka sa ya haramta wa kansa yin jima'i a lokutan saboda wasu dalilai da za ku ji a gaba. Domin yanzu kam lokaci ne za mu fara lissafo lokutan, kuma tunda mu musulmai ne ya kamata mu fara da lokutan da musulunci ya haramta a farko, wanda lokutan da musuluncin ya maganar yin jima'i a cikin ya rabu zuwa gida uku. Gida na farko shine gidan da yin jima'i a cikin babban haramun ne daga nassin Qur'ani, kuma yin jima'i a lokutan bayan illarsa ga lafiyarka akwai tarin zunubi akan mutum ƙari. Gida na biyu kuma shine gidan lokutan da yin jima'i a cikin sa makaruhi ne, ma'ana yin jima'i a lokutan ba haramun bane idan kai baka da zunubi ko kaɗan, amma kuma yin a lokutan abin ki da kyama ne sannan zai iya jawo ma illoli da dama ga lafiya. Gida na uku kuma shine gidan da yin jima'i a cikin sa yake da matukar kyau da alfanu sosai a gare mu daga nassosin da malamai daban-daban suka rawaito. Za mu kawo bidiyo musamman nan gaba akan gidan nan na uku, domin darasin bidiyo mu na yau akan gida na ɗaya da na biyu ne kawai, wanda gida na farko na lokutan da jima'i ya haramta su ne kamar haka. Lokaci na ɗaya yayin jinin haila. Idan mace na jinin haila haramun ne a jima'i da ita har sai bayan jinin hailar ya ɗauki. Za ku iya romansin, wasanni, rungume-rungume, kisin da sauransu, amma ku tabbatar da ba ku yi abin da zai jawo aikata ainihin jima'i ba. Lokaci na biyu shine yayin jinin haihuwa, wanda shi ma baya wuce kwana 10 kamar dai na jinin haila, wanda kusan ma hukuncin su ɗaya ne. Lokaci na uku shine yin jima'i da rana a watan Ramadan. Haramun ne ko da baka azumi kai da matarka saboda wasu manyan dalilai na lafiya da malamai suka bayar. Lokaci na hudu yayin aikin hajji. Bayan mutum ya shiga ihram, haramun ne yi jima'i har sai bayan kammalawa. Wa'annan su ne lokuta hudu da jima'i ya haramta a musulunci. Bayan su zaka yin jima'i a duk lokutan da ka so ba tare da samun zunubi ko samun laifin aikata sabo ba. Yanzu kuma sai bayanin gida na biyu, lokutan da yin jima'i yake abin kyama ne da ki a musulunci a cikin su. Lokaci na ɗaya shine dab da faduwar rana da bayan faduwa ta har zuwa lokacin bayan sallar magariba. Lokaci na biyu bayan ketowar alfajir har zuwa hudowa ko fitowar rana. Lokaci na uku kwanaki 10 farkon watan Zulhijja wato watan babbar sallah. Lokaci na hudu bayan ka samu janaba har zuwa lokacin da ka sami yin wankan tsarki. Lokaci na biyar dararen kwanakin 15 da kwanakin 3 ƙarshe na watannin lunar. Dukkan wayannan lokutan biyar da akwai hujjoji da dalilai da yawa da suka sa yin jima'i a cikin su bashi da kyau a musulunci. Amma idan muka ce za mu yi bayanin su ɗaya bayan ɗaya bidiyon zai tsawo da yawa. Saboda haka a takaice abin da za mu ce shine idan har ka damu da lafiyar jima'in ka sosai to ka yi kokarin kiyaye yin jima'i a cikin lokutan. Sannan dan Allah mai zai hana ka yi mana like din bidiyon nan. Mun gode, mun san za ka yi. A bangaren likitoci kuma na ɗaya shine ba shi da kyau yin jima'i bayan ka aske gashin azzakarinka ko bayan mace ta aske gashin gabanta. Yana da illa sosai ga mutum da al'aurarsa. Saboda haka a duk sanda ka aske gashin gabanka mutum ya kamata ya jira har zuwa awa 24 kafin ya yi jima'i na gaba. Na biyu bayan haihuwa. Yin jima'i a lokacin yana da haɗari sosai. Akalla idan kana son yin jima'i da macen da ta haihu ya kamata ka jira har sai zuwa bayan sati 4 zuwa sati 5 kafin ka yi din. Na uku yayin rashin lafiya musamman zazzabi ko mura ko bayan samuwar ciwo a al'aura. Yin jima'i a lokutan ka iya jawo ka shafa wanda kake jima'i da ita cutar. Kuma yin jima'i a halin rashin lafiya irin wa'annan na jawo karuwar rashin lafiya da rashin warkewa da wuri. Amma fa ka sani yin jima'i a halin gajiya ko damuwa yana da kyau da yayi damuwar ko gajiyar sosai, ba kamar a halin rashin lafiya ba. Lokaci na hudu a lokacin da abokiyar jima'in ka bata so. Tirsasa mutum yin jima'i a halin da baya so yana da illa sosai ga hankali da lafiya. Lokaci na biyar yayin da mutum yake a cikin maye na giya ko na kwayoyin shaye-shaye. Yin jima'i a irin lokutan yakan jawo matsalolin lafiya da dama musamman ga wanda ba shine bigen ba. Manyan lokuta biyar din da likitoci suka fi maganar illar yin jima'i a cikin su kenan. Akwai saura amma wa'annan su ne mafi girman da ya kamata ka sani. Sannan ka sani ko ba a cikin lokutan nan ba kar ka kuskura ka yi jima'i ba tare da fara yin abubuwa biyar din nan ba. Kalli wannan bidiyon yanzu don sanin su. A ƙarshe lokutan da malam Bahaushe ya kyamaci yin jima'i a cikin su kuma su ne yayin wankan jego, yayin renon jariri, yayin yajin mace, da nan da ba kwanan mace ba, sanda cikin mace ya tsufa da kuma kafin ɗaura aure. Abin da yasa Bahaushe ya kyamaci yin jima'i a cikin lokutan nan dalilai ne da dama. Idan ka san wasu daga cikin su rubuta mana a comment. Kai ma ai Bahaushe ne ko? Amma yanzu kalli wayannan bidiyoyin tukun tunda na kamar baka son kallon wannan din. Amma
dai zai fi kyau ka kalle shi. Bisalam.